Ya rai. Normal wallahi. Ya Allah. Wallahi mun wani shi. Kai mu hazo gani kuma ina so a saki wancan sabon fim din kunnan kashi. Gaskiya kai wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Ce ba? Alaikum salam. Na ce ba? Eh. Da Allah. Eh. Banda attaru, Eh. tattasai, tumatir, albasa, farin magi, dunkule, gishiri, onga. Banda waɗannan abubuwan da na lissafo ma. Me za ƙara fura yayi daɗi? Furana na dama. Kuma na ji furan kaman ba zai yi ba. Me za a ƙara yayi daɗi? Me za a ƙara yayi daɗi? Na san me za ka kara ba dole kana.